Oi, ma. Vamos, quarta. Stop! Walele, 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 walele. Ei, walele. Wa aka kora, wa suka kora, wa yayi kora. Me kora. Wa suka kora. Idenja. Me ya tare musu. Ba komai. Ba ya gaya musu. Kasiya. Allah ne ya bani mota da gida da kudi na je na huta. Wa yo da iyawa ba su bani. A gaya musu, ku fada musu sun yi sake. Ni sake na da sake.